daga zuciya baki ya kai sako ga idaniya ita ba ta san bako. Na ce maka ka rabu da ni saboda kaddara ta da taka ta sha bamban. Wa me yasa ko da yaushe idan na zo wajen ki sai ki dinga min zancen kaddara? Bayan kin san kaddara ce ta kawo ni wajen ki kuma auren ki zan yi da gaske. Ba za ta barka ba, ba za ta taba bari ka aure ni ba. Wace ce wacce ba za ta bari na aure ki ba? Haka nake nufi, inna ta ba za ta taba bari mu yi aure da ni da kai ba. Kin gani ko ina tare da ki? Ba gudu babu ja da ba. Shi so halitta ne, wani ya so ka hujja ne, rike kai mutunci ne, murmushi tukwici ne, wanda shi yake. Kai, na ce ma ka rabu da yarinyar nan baka ji wannan ruwan da na zubo ma na kayan fitsarin kwancenta ne da na wanke. Wannan ai sai na ji kuma ya koma makar kanshin soyayya ma ni ce ne. Abin ya ma burge ni wallahi. Kai yaron nan har kashin kwance ka take ka rabu da ita dan Allah. Ji fa ina tare da ita. Mutuka raba ta kalbin ka. Nan baki ya kai sako ga idaniya ita ba ta san bako. Kai, amma yarinyar nan za ta yi daɗin harka. Ya gani ko akwai magana ne? Wani mara da'a ne a cikin ku ya faɗa wannan kalmar? A matsayinki na babba kuma 'yar gidan manya kuma 'yar gidan manyan malamai, ba girmanki ba ne a matsayinki na 'ya mace a ga kuma kina faɗa da maza. Da kyau, ɗan gidan malam shehu Islam, ai dole ka lauya murya ga ka mai abokanayi, ai dole ka kare su. Ni na faɗa, na ce wannan yarinyar za ta yi daɗin harka, ko akwai abin da za ki niki. Shikenan, gashi yanzu ya faɗa, me za ki iya akai? Kawai ki ja jiki ki tafi, wannan shine abin da za ki iya akai. To duniya kenan bata san wani ne ba, mara juriya bar shi bai gane hanya ba, kan suwa na doki ba a san dalili. Na gode sosai. Kake damu, yi wa kai ne, ai an riga da an zama ɗaya. Allah ya saka miki da alkhairi. Amin. Na gode, ina alfahari da ke. Tun da kika gaya mun baki da lafiya, gaba ɗaya na ji hankalina ya tashi. Allah ya baki lafiya. Ki haƙuri, shine abin da zan ci gaba da faɗa miki. Wata rana insha Allahu za ki ga wannan riban haƙurin da kika yi. Na gode, bari na tafi gida, kada ta je ta yi ta nema na. Ba komai, Zainabu. Sai na zo gidan insha Allah. Ga idaniya ita ba ta san bako.
halitta ne, wani ya so ka hujja ne, rike kai mutunci ne, murmushi tukwici ne, waye ya tantance. Ki yi haƙuri na baki tsoro ko? Babu komai. Da Allah ki tsaya ina so mu magana da ke. Ka kyale ni na tafi gida dan Allah. Na ki wayan sai na yi hira da ki. Wayan ki gudu ne. Ba na so ka jawo min duka ne. Ba zan so hakan ba. Amma kin san me? Na san dalilin hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Da za ka ji batuna, da ka fahimci manufata. Ba zan taɓa fahimta ki ba. Ka san rayuwata ne, ballanta na kai mata sharhi? Na sani. Fiye da yadda ba kya zato a tsammani na fama. Kin sani ba na shiga rayuwar mutum ba tare da na yi cikakken bincike ba. Ni wani irin mutum ne wanda duk abin da nake so ko kuma nake so ga wannan ɗinsa zan iya bakin kokari na ga cewa na yi bincike na tabbatar wani irin mutum. Ke kadai ce na taba kaiwa da komowa kama da ki. Amma ban dauki wannan wahalar da nake yi ba ko kuma abin da nake a matsayin wahala domin na san ko kuma in ce ina da yaƙini daga ƙarshe ni zan yi nasara. Ko? Kwarai kuwa. Banda Zainabu Abu. Hadda ita. A'a, kada ki ce haka. Wato kin san me ba zan iya barin ki ba. Ina mai tabbatar miki da cewa idan kika tafi to wallahi binki zan yi. Idan kai haka tabbas ka cika mutum mai son kansa da yawa. Na yadda da hakan matukar indi akan ki ne. Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako. Shi so halitta ne, wani ya so ka hujja ne, rike kai mutunci ne, murmushi tukwici ne, waye ya tantance wanda shi yake zaune. Shi sata ne, dangogin rai ne, waye ya kanka ne, bai ɗau hukunci. Yawa sannu ku? Yawa sannu. Na gajiya. Ba gajiya. Da Allah gurin Zainabu na zo. Na sani, shi yasa na fito ma domin na samu tabbaci daga gare ka. Me kike so ki sani game da ni kamar yadda kika ce kin zo gurina? Abubuwa da yawa. Kamar me da me? Ina son san dalilin da yasa ka zo wajenta. To, zan gaya miki dalilin da yasa na zo gurinta amma da sharadi. Wani irin sharadi ne? Kin san me sharadi na? Ina so da Allah ki taimaka min in samu soyayyarta. Da matsala ne? Gagaruma kuwa. Na ga abin a tattare ita a fuskarta kuma na gani a gidansu. Gidansu kuma? Kwarai kuwa, kin yi mamaki ne? Na yi mamaki kwarai da gaske. Me yasa kika yi mamaki? Saboda na san wace ce inna, ba ta ɓoye halinta a ko'ina, sannan ba ta ɓoye halinta a gaban kowa. Na gani kuma na shaida hakan da idona. Amma kuma baka haƙura da Zainabu ba? Ba zan iya haƙura da ita ba. Ita nake so ta kasance mata a gare ni. Lallai na fahimci kana da tsayayyen ra'ayi. Ba tsayayyen ra'ayi ba ne, soyayya ta ce haka. Ina fatan kin fuskanci haka. Na fahimta, amma kai nake so ka fahimta. Ba zan taɓa fahimta ba. Ko me yasa? A haka nake, kuma a haka nake so na kasance. To kai wani irin mutum ne? Mutumin da yake burin mallakar abin da yake muradi, matuƙar da numfashi.
zai wuya ka mallaki Zainabu. Me yasa? Saboda daban take da sauran mata. Yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa nake so na mallake ta. Ina neman haɗin kanki. Gaskiya ba zan iya ba. Za ki iya. A'a, ba zan iya ba. Kada ki ce a'a, ki furta min domin na san za ki iya. Ta ya kake tsammanin haka daga gare ni? Ke aminiyar ki ce, kuma na san cewa za ta kasance tana ɗaukan shawara daga gare ki. Shine dalilin da yasa. Ki taimaka min na same ta. Wato idan kika taimaka min na same ta, zan yi matukar alfahari da hakan. Ki daure ki taimaka min, kin ji? Jikina ya sanyi da kalamanka, zuciyata ta gamsu da dukkan manufofinka. Don haka na yadda zan taya ka neman yakin soyayyar Zainabu. Amma a bisa sharaɗi guda ɗaya. Ina jinki. Duk abin da zai biyo baya, kada kai kuka da kowa, kai kuka da kanka. Na amince. Baraka na tambaye ki mana. Ina jin ki Zainabu. Me yasa kika sai da rayuwata ba tare da kin tambaye ni ba? Wace irin tambaya ce kuma wannan? Na tabbata kin fahimci abin da nake nufi. To babu amfani ki mai da hannun agogo kaya. Ban yi haka dan na bata miki rai ba Zainabu. Na yi hakan ne saboda na yarda da nutsuwarsa da nagartansa. Lalle bai kasance macuci ba. Ya kamata ke ma ki fahimci haka. In na fahimce ki hakan, me zai amfanar da ni? Abubuwa da dama. Kamar me? Nutsuwa da kwanciyar hankali. Tare da sallama rayuwa bisa yadda da kaddara. Baraka, me yasa kike so rayuwa ta kullun ta ringa tafiya haka, ta ringa maimaita kanta? Ba zan taɓa son haka ba Zainabu, ina jin zafin abin da yake faruwa. Amma me yasa za mu ji tsoron halitta bayan akwai Allah? Na shiga uku. Kar ki bari wannan kalmar ta yi tasiri a zuciyanki, hakan za ta ringa karya miki zuciya. Ina buƙatar ganin murmushi da kwanciyar hankali a zuciyarki. Wataƙila wannan mutumin shine zai zama sanadiyar fitanki a cikin halin da kike ciki a rayuwarki. Don haka ki ba shi dama Zainabu, mu san abin da Allah ya ɓoye a tattare da shi ba. Baraka, wannan matar ta wuce da yanda yake tsammani. Na daɗe da cire aure da farin ciki a zuciyata. Allah muka ambata shine zai zama garkuwa a tare da ke. Ni dai abin da nake so da ke, don Allah ki yadda da maganata. Kin yi shiru baki ce kuma ba Zainabu. Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako.